ona littafi na ɗaya. Wannan labari na ƙauna ƙirƙirarren labari ne, an kuma yi shi ne saboda nishaɗantarwa da faɗakarwa, tunatarwa da wa'azantarwa. Ba a yi shi don wata ko wani ba. Idan kuma wata ko wani ya ga labarin ya yi daidai da nashi, ko halin ya yi daidai da naki ko naka, sai a yi haƙuri, ba da niyya aka yi ba. Haka zalika kuma na sadaukar da wannan ɗan labari mai taken ƙauna ga masoya fiyayyen halitta. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara yarda da shi da al'ummarsa, Ubangiji ya ba shi ikon da zai cece mu ranar alƙiyama. Allah ka yaye mana duhunka bari, ka sa muna da rabon shiga aljanna. Nagode. Littafin ƙauna, rubutawa Hadiza Salisu Sharif, karantawa Asda'u ɗan Hamza. Shawara da zan bayar a nan kafin na wuce shi ne, abin da ke daidai a cikin wannan ɗan labari, ɗan gajeren labari da muka yi masa laƙabi da ƙauna, zan so a ɗibi abin da ke amfani, wanda ke daidai, wanda kuma ba daidai ɗin ba, a watsar da shi, kana kuma a taya mu da addu'a. Zan ɗanyi wannan taƙaitaccen labarin, duk da kasancewar dai ba na jin daidai, kana kuma ga mura da ke damuna. Haka zalika kuma a gefe, na gode da shawararku, na gode da shawarwarin da kuke bani, ina maraba da kuma mai aiko min da shawara ko kuma nuna mini kuskuren da na yi ta hanyar wasiƙa ko ta hanyar waya ko ta wani hanya, ko ta hanyar kafafen sada zumunci, Facebook, WhatsApp da dai sauransu, ko ma ta ina, ina maraba. Don haka nake cewa mu je zuwa a cikin littafin ƙauna, littafi na ɗaya, wadda Hadiza Salisu Sharif ta rubuta, ne kuma naku wadda kuka fi sani da ɗan Hamza na karanto muku shi. To, farkon labarin namu dai shi ne, Fauziya. Fauzi, gaskiya Allah ya taimake ki, kin yi dacin samun rayuwar aure, domin duk macen da ta samu rayuwa irin taki, to sai dai ta gode wa Allah. Ni dai kam gani nan Fauzi, matsalolin gidan nan nawa, matsalolin miji sun ishe ni, don ni kaɗai kawai na san me nake ji. Ni dai kawai ina aure ne, amma ba zan iya ce miki ga yanda rayuwar aure take ba, bare daɗinta. Don ni ba wani abu da zan iya yi wa mijina, bare na burge shi. Ni dai kawai dai sunan na yi aure ne, amma mijina bai damu da wata kulawa ta ko kuma wani abu nawa ba. Kin ganin nan ni kaɗai ne, ba ni da kishiya, amma gwandama ya auro mini 'yan mata uku, duk halin da nake zaune a cikin gidan, ai ba wani matsala. To, ko dai yana ganin dan ba ni da gata ne, ya san sirrina, shi ya sa ba yake min hakan, ya san babu wanda nake da shi wanda ya damu da rayuwata, bare halin da nake ciki. Don Allah Fauzi, ki taimaka min da wasu 'yan shawarwari mana, wadda zan yi amfani da su, su taimaka min wajen juyo da hankalin mai gidana kaina, ko ni ma zan samu na ɗanɗan irin rayuwar da kuke ji na zaman aure. Kun ji? Kin ji aminiyata, ki taimaka mini. Fauzi ta ce, Nafisa kenan, kada ki faɗi haka mana, na sha gaya miki cewa namiji babu ruwansa da wani gatanki ko suru, ko kuma sarautanki ko mulkinki, ko wani iko da kike taƙama da shi ko dukiyarki. In dai son Allah da Annabi yake miki, to duk ba zai yi la'akari da wancan ba. Don haka da kika gani, shi namiji babu ruwan shi da wani rashin gatanki ko talaucinki ko kuma wata mummunan halitta da Allah ya miki. In dai yana son ki don Allah, to ba ruwan shi da wannan. Wai ma tukun, wani namijin fa da kika gan shi, idan yana son mace, to ba abin da ba zai mata ba. Wani namijin kuma idan ya so yi mace wulaƙanci, yakan rufe idonsa ne ya nuna mata cewar shi, tun da suke zaune da ita, ba ta taɓa masa wani kyautatawa ba a rayuwa. Akwai mata da dama da suke haka, su ma haka zalika akwai maza 'yan halaka, waɗanda duk yanda suka san aure, ba za su wulaƙanta ki ba. Haka zalika duk yanda suka aure ki, ko da ba su so ne, to ba za su nuna miki ƙiyayya ba, bare su wulaƙanta ki.
da irin arzikin da suka yi ko daukakar da suka samu duk abin da suka kai ba za su wulakanta ki ba. Amma Nafisa, abin da nake so ki sani, ke ma da laifinki, ki gaya min ta wace hanya kike tafiyar da rayuwar aurenku ke da mijinki, kuma ta wani fanni kike tafiyar da mijinki har ma kike ganin kina zaman takura ne a gidan shi da wahala. Kafin nan ki fara bani labarin halin da kike tafiyar da mijinki da zaman aurenku, ina so ki cire duk abin da yake cikin ranki, ko kuma kika ce yana yi miki, ko kuma yana kika yi masa, ko abin da kike tunani don ya san yadda kike rayuwarki a da, wai yasa yake wulakanta ki ko dan baki da gata? To wannan ba daidai bane, ki cire shi a ranki yanzu ma. Sannan kuma wani abu da nake so ki sani, shi da namiji yana tunanin rayuwar da ya san, rayuwar da ya san matarsa ta yi a da, wai har yanzu baya ƙaunarta? A'a, to lallai kuwa idan dai har wani ɗa namiji zai wannan tunani a kan rayuwar da matar da ya aura a baya, sai ya ji ya tsane ta, to lallai ne kan dana mijin ba zai taɓa ƙaunata ta ba a rayuwa. Nafisa, a rayuwata da kika ganin nan, rayuwata ta ƙuruciya, na sha gwagwarmayar rayuwa da wahala ba kaɗan kaɗan ba. Duniyan nan na ga tasko, na shiga tasko. Nafisa, kin ganin nan, tunda na taso a rayuwata nake cin wahala, tunda aka haife ni nake cikin kunci da bakin ciki da takura, a lokacin ban ma taɓa zaton zan samu farin ciki ba daidai da wuni ɗaya a rayuwa. Shego bani kuwa da aka fara, shi ya fara ba da matsala, babu zato babu tsammani, kuma ban taɓa zaton zan samu namijin da zai aure ni har ya sangartar da ni, ya shego bani, ya tarairaye ni, ya ririta ni ba, don saboda abinda aka yi, inda Hausawa suke magana na karin maganansu da naji suna cewa duk abin da kai wa 'ya'yan wani sai an yi wa naka. To ashe dai magana ce kawai ta Hausawa, ko da yake yadda Allah ya tsara wa mutum rayuwarsa haka take kasancewa. Nafisa, na shiga halin matsi da takura da tozarce a rayuwa da wulakanci, na sha wulakanci, na sha musgunawa tare da fargaba da faduwar gaba. Nafisa, idan kika kalle ni, kin san yadda nake a da, kin san rayuwar da na yi a da, da kin sani da ba za ki taɓa tunanin cewar wai ba ki da wani gata ba. Nafisa, kin ganin nan, mutuwa ce kaɗai da bata ɗauki rayuwana ba, mutuwa ne ta yi min abin da ban ji daɗi ba. Ke naki iyayen mutuwa ne ta ɗauke su, har kike ganin kin zama abar tausayi a halin yanzu. Ni kuwa kin ganin nan, da iyayena, mahaifina, mai kuɗi ne na gaske, sai dai matsalar da ya gamu da ita shi ne ta rashin son 'ya'ya. Shi dai kawai rayuwarsa ya ƙare da matarsa, in ya gaji da ita ya kore ta ya canza wata, amma ban da haihuwa. Zan baki labarin rayuwata tun ina ƙarama, da halin da na shiga har izuwa yanzu da kike gani na a wannan yanayi kike sha'awata. Amma ina so ki jira ni nan da jibi, idan mijina ya tafi Abuja, to zan baki cikakken labari na, ko don ma ki garibar haƙuri, ki daina kuma kirarin baki da gata a rayuwa. Nafisa ta ce, ƙwarai kuwa, zan so na ji labarin ki Fauzi, domin kuwa na ga haƙurin ki ya yi yawa, kuma ko ma menene, zan so na samu irin haƙurin nan naki. Nafisa ta ce, to Fauzi, ni dai yanzu zan koma gida, don na ga la'asar ta zo, zan zo zan yi abin da ya kamata, zuwa jibi zan dawo in ji yadda ya kamata. Ta rago ta tare da cewar, ki gaida mai gidan naki, ta amsa ta tafi. Fauzi tana kitchen ta shiga domin haɗa girke-girkenta, sai da ta gama komai ta ɗan abin da za ta gama ta haɗa da abin da za ta haɗa, ta girgiza ta gama komai ta zama ta yi alwalanta, ta gabatar da sallar la'asar, sannan tana idarwa ta gama addu'o'i, ta nufi kitchen, sai da ta gama haɗa komai ta shigo ta yi wanka. Sau da ta jima ta yi ma yaran gidan na wanka, ta shige kitchen ita ma domin gyara abubuwan da aka yi amfani da su na girki. Tana gamawa ta ɗauro alwalan sallar magariba, ta zo ta gabatar da addu'o'inta, sannan ta samu ta nufi gaban dressing mirror, ta fara kwalliyarta, ta ɗauko duk abin da ya kamata, ta yi kwalliyanta na ɗaukan hankali da shuɗin boyel wadda ta saka shi a kan riga da skirt ne, ɗinkin ya yi matuƙar kyau, ya dace da jikinta, turaruka ne masu kyau, ta feshi jikinta da su da fuskarta, sai sheƙi take yi, takalminta flat ta saka, sai zinare da ta saka wuya da kunninta, da abin hannu da zobuna guda uku, guda ukun ƴan yatsunta. Hannun nan ya yi matuƙar kyau saboda zanen fulawar da ya sha, sai kuma
musamman ƴan yatsunta wadda su ma ta yi musu lallai ya yi baƙiƙirin gwanin sha'awa kamar ka tsotsa. Ta zama komai ta fito ta razo ta ɗan filin da suke shan iska inda ya ji komai yadda take jin ƙugin tsayuwar mota. Ta tabbatar mai gidan nata ne ya dawo sai ta ɗan shigo filin nan ta ɗaya ƙofar ɗin da za ta shigo ta wurin haɗaɗɗen falon mai gidan nan nata. Tana shiga kenan shi ma ya buɗe ya shigo ya ƙariso inda yake. Barinsu na domin karɓan jakar hannunsu da ya masa sannu da zuwa ya amsa cikin fara'ar da sukin fuska. Ya riko ta ya jawo ta zuwa kan kujera kafin ya zauna ta cire masa kuɗin jikin shi sannan ta zaunar da shi ta buɗe firij ta ɗauko masa ruwa mai sanyi ta ɓalle murfin ta tsiyaya masa a kofi ta miƙa masa a bakinsa sai da ta tabbatar ya sha ya sauke gajiya sannan ta ɗauke kofin daga bakinsa ta zauna a kan kafet ta cire takalmin ƙafarsa ta zauna ta goma ta cire safar ɗin ma ta kwashe ta zai ta ajiye ta da ta nufa ta zai ta haɗa masa ruwan wanka mai zafi sai da ya daidai. Wanka sannan ta zubo turaren wanka a ciki ta rako shi har toilet ɗin ta sumbaci goshinsa da hannuwansa sannan ta ce to ya soma wanka mintuna kaɗan ta bashi ya fito. Ita ma ta je ta sa lallausan tawul ɗin nan yana fitowa ta tsane masa ruwan jikinsa ta miƙa masa tawul ɗin yana shafa kansa shi ma sai da ya gama ta miƙa masa mai ya gama ita ma tana fesa masa turaruka. Sa jallabiya suka fito falo ta riko suna riƙe da hannun juna a wannan ɗan filin shan iskan nasu suka ci abinci suka huta. Komai ya haɗu a wajen girke-girken da ta yanna nama da lemukan gwangwami da na kwali da na roban son wata da kayan marmari irin su goba kankana abarba gwanda tufa mangoro lemu aya inibi komai sai da ya haɗu gwanin ban sha'awa a ƙasa suka zube kan kafin da ta shimfiɗa suka fara cin abincin komai da yake wajen sai da suka ci suka yi gad a zaune yake yayin da Fauzi ta yi ɗaiɗai kan cinyarsa tana ba shi tufa a baki ta ce yanzu dai tafiyan nan tamu tana nan a zibi ko inda za ta kai mu wajen wata ɗaya ta ce la wata ɗaya kuma ta ya za a yi ka tafi ka bar ni tsawon wata ɗaya ya ce to kin ga dai yanzu gundama na samu komai ya kammala kawai komai ya kammala na shari'ar da za mu yi. To ai kin ga shi kenan mu ma sai mu huta da wannan zaryan da ake yin ko Fauzi ya nazi kin yi shiru ne ina ta magana ɗago kanta da zai kawai sai hawaye ya gani yana zarya a idanunta ya ce oh my god haba don Allah haba hawaye don Allah don me za ka ɓata min wannan kyakkyawan fuskar tawa idan dai ba za ka tsaya ba to wallahi sai mun yi shari'a da kai a kotu dariya ne ya kamata ta ce wani alƙalin ne zai saurari ƙaranka idan ka je kotu. Don ka je kotun ma mai za ka ce musu ya ce sai na ce ya mai shari'a ina ƙarar hawaye ne saboda yana yawan damun matata da zubowa dariya ya kamata ta ce lallai kam ƴan wajen za su maka dariya alƙalin kuma zai sa a yi waje da kai zai ce ma haukace ya ce to gaya mini me yasa kike kuka ƴar lelena ta ce ba na so ka tafi ka bar ni har tsawon wata ɗaya za ka bar ni da tunaninka ya ce to shi kenan ba kya so na tafi ko. Ta ɗaga kai ya ce to yanzu Fauzi kada ki so a yi sauri kada ki yi haka mana so kike kenan a ta jan shari'an ba ki so a kammala ta don ki san matsayin da kike yanzu idan ban je ba kin ga laifi ne babba kuma abokan shari'ar mu to za su yi nasara a kanmu amma a halin yanzu abin da ya fi ki shirya mu tafi tare ana gama shari'ar ɗin nan mun samu hutu kenan mun samu nutsuwa nutsuwarmu da hankalinmu za ta dawo jikinmu sai kawai mu wuce yawon buɗe ido da ke bebe na murmushi ta yi ta ce babu komai my husband ku je ku ƙarisa shari'ar ɗin tukun ba na so mutane su yi ta gani na ana cewa a kaina ake shari'ar ɗin ya ce to ni kuma ba zan tafi na barki a cikin wannan gida ke kaɗai da damuwa ba gwandana tafi da ke hankalina zai fi kwanciya kina kusa da ni. Kada ka damu zan kwantar da hankalina a nan nema zan yi ta yi muku addu'a Allah ya ba ku sa'a ya dawo min da kai lafiya ya zamanto Allah ya tsare min kai ya matso yana matse ta ya ce kin yi alkawari ba za ki shiga damuwa ba ta ce na maka alkawari ya kawo ɗan yatsansu ya ce to mu ƙulla alkawari ko suna har da yatsun junansu sannu-sannu ya rungume ta yana saukar mata wani irin yanayi ya fara mata jakulkuli tana dariya tare da ture shi ya rinka shafa ta yana sumbatar ta daga nan fa aka shiga wani wasanni har sai da ya ci galabar ta ya nemi ba batar mata da hankali sai kawai ya ɗauke ta can ya yi sama da ita sai ɗakin baccinsu a wannan rana dai kam haka suka kasance
cikin farin ciki. Wayewar garin wannan ranan kuma wuni tayi tana ta shirye-shiryen tafiyan mai gidan nata. Kaji guda 30 ta ware ta bayar, aka gyara mata su, aka yi mata dambun nama, an ta yi masa da cincin mai kyau, da cincin na kwai da madara da sukari saboda da shanti. Ta hada masa kayan tafiyansa, ta dauko komai da abin da ya kamata, da hankicin mai kyau da fure a jiki. Sai kuma tashin kamshi da suke, ta rubuta masa yar wasika a ciki, ta ninke ta saka cikin wani abu mai kyau, ta saka a cikin akwatin tafiyar nasa, ta sa a kaya a kai, ta lika masa wannan abubuwa da zai kamata ta hada, ta sa turaren kaya a cikin kayan akwatin nasa don kayan su kasance suna cikin kamshi. Ga abin da dai ta rubuta a dan cikin wasikar ta da ta sa wa mai gidan nan nata a ciki. A yau Juma'a 3 ga watan kauna, a cikin hijirar soyayya, yayin da na je ziyara cikin zuciyarka, sai na ga an yi mata ado kamar haka: masoyiyata Fauzi, Fauzi, my husband, I love you. I love you, my husband. Love is life, but sometimes it's dangerous. Ministry of Love. Lallai kam wannan wasiƙa naki abin da yi ne. CMB of Kiss. Kifiyar sanka ne ta soke ni. Ta tsotse min jinin jikina, inda har sai da ya bullo da wasu irin kalmomi wadda suke fitowa daga bakina kamar haka: I love you, my husband. I'll never let you down, my husband. Daga ƙarshe nake cewa Allah ya bada nasara, nasarar abin da ya kai ku, ya taimake ku, ya dawo min da mai gidana lafiya, ya kuma kiyaye hanya. Allah ka tsare min shi daga sharrin makiya. Wassalam. Karfe 7 na safe ta masa rakiya zuwa airport, inda ya hau jirgi zuwa Abuja. Ta shigo mota, direba ya dawo da ita gida. Tana shiga ɗakinta ta makale a gado domin huta gajiya. Bata dade da kwanciya ba, bacci ya ɗauke ta. Karfe 10 na safe, Nafisa ta shigo gidan Fauzi. Tana shigowa kuwa cikin ɗakinta, ta rinka zuba mata sallama. A cikin baccinta ta ji sallamar tashi. Ta tashi ta bude ido ta duba agogo, ta ga karfe 10 na safe. Ta miƙe ta fito. Fauzi ta ce, kai wannan ba kuwa da sammako kike? To yanzu da kin samu mai gidana yana ciki a zaki. Sai na ce, rana ta yi yallaɓa, a fito a tafi duba patient. A kyale uwar gida ita ma ta huta. Fauzi ta ce, ai ba ni da wani wajen hutun da ya fi jikin mijina. Kin ganin nan? Daga tafiyarsa ɗazu-ɗazun nan, kewarsa ta bi ta ishe ni. Nafisa ta ce, tabɗe, ni ɗauki ma ba zai bar ni na karya ba. Fauzi ta ce, tabɗe, to ki shiga kitchen kawai, ki soya mana kwai guda 10, ki haɗa mana da tea, sai mu jira dankali don kar mu ɓata lokacinmu. Nan da nan Nafisa ta soya kwai ɗin nan, ta gama da haɗa musu da tea ɗin nan, ta dawo da ruwan tea mai kauri, ta haɗa musu. Nafisa ta ce, to alhamdulillah, tun da dai ciki ya ɗauka, ai sai ki cika min alkawarin da kika ɗauka min. Fauzi ta ce, ke kuwa kyan alkawari cikawa, don haka ni dai ina cewa karkaɗi kunnuwanki ki sha labarin Fauzi. Inda ni ma ɗan Hamza nake cewa, kada dai ku manta, muna nan a cikin littafin ƙauna, littafin da Hadiza Salisu Sharif ta rubuto, littafin ƙauna wanda ɗan Hamza ya karanto. Don haka nake cewa yanzu za a fara, sai ku kasance da taskar ɗan Hamza a cikin littafin ƙauna don jin yadda za ta kasance. Mu je zuwa. To farko dai, a garin Minzibir cikin ƙauyen Farke, Malam Sule shi ne hakimin garin, matansa huɗu ne, amma cikin ikon Allah ba wadda ta taɓa haihuwa a cikinsu. Jama'a suna masa zargin ko da matan ba haihuwar ba ne. Matarsa ta farko, Talatu, sai Larai da Yalwa, sai kuma amaryarsa Sadiya. Shi dai hakimin Sule yana da matuƙar dukiya, irin mutanen nan ne na ƙauye, wato dabbobi da yake da su, da shanu da kaji, agwagi, duk dai wasu nau'in dabbobin kiwo yana da garke-garkensa guda. Yana da manya-manyan gonaki da kuma yake bayarwa, wadda yake bayarwa a yi masa noma. Shi yasa yakan tara mota ƙaramar akori kura domin a kai masa hatsinsa kasuwa domin cin kasuwan gari. Cikin ikon Allah dai, sai amaryarsa Sadiya, amaryar hakimi, ta samu ciki. Kin san abin da ba a taɓa samu ba. Daga nan ana nemansa iri-iri, nan da nan sai maganar cikin Sadiya ya bazu a ko'ina. Murna a wajen hakimi ba a magana, yana son cikin nan yana lelinsa, har sai da ta kai shiga duk wata
duk wata hakimi sai ya dauki Sadiya ya tafi asibitin birni da ita domin a duba cikin. To kin san tsegumin mata bare kuma abinda kowace take nema bata samu ba. Dukkanin kishiyoyin nan ba su yi murna da samun cikin Sadiya ba. Hakikanin gaskiya ta sha matsala. Hakan ne yasa matan hakimi guda biyu wato Larai da Yalwa suka hada kansu domin ganin sun lalata cikin da ke jikin Sadiya. Talatuwa wacce ita ce uwar gida bata ji daɗi ba a cikin abin nan da yake faruwa, bata ji daɗi ba da cikin Sadiya ta samu. Ita dai a ganinta ita fi dacewa ta samu cikin nan domin ita ce ta sha wahala da hakimi tun suna ƙuruciya. Amma sai yanzu gashi duk da haƙurin da ta yi hakan bai sa wani abu ba. Ta miƙa wa Allah al'amuranta domin shi ne mai magantawa. Ta ci gaba da addu'a ita ma idan tana da rabo Allah ya bata. Hakimi da Sadiya kuwa sun dage da addu'a ne kan Allah ya yi musu jagora ya kuma musu abin da ya fi ƙarfinsu. Allah ya raba cikin nan lafiya ya raba shi da sharrin maƙiya. Yalwa da Larai kuwa daga nan suka kai wa wani boka buƙatarsu na batun ɓarar da cikin Sadiya. Boka ya ce ai ko riga kun yi sakaci cikinta ya yi ƙwari babu yadda za a yi a zubar da shi. Sai dai ga wannan magani da zaran kun ga ta fara naƙuda ku yi ƙoƙari ku jiƙa mata shi ku ba ta sha. Abin da yake cikin zai fito babu rai. Shi kenan mahaifarta kuma za ta lalace ba za ta ƙara ɗaukan ciki ba. Yalwa da Larai suka karɓi magani suka taho suka yi wa boka godiya. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah cikin Sadiya dai ya isa haihuwa. Kamar da wasa ta fara jin ciwo ta aika wa hakimi cewar tana da magana da shi. Ya shigo irin da Sadiya ta yi masa ta nuna masa halin da take ciki. Ya umarci direbansa da a kori koren nan a kimtsa kawai a kasuwa wanda ake zuwa kasuwa ya umarce shi da a fito da mota. Nan da nan hakimi da Sadiya suka shiga gaban mota direba ya ja aka tafi birni. Duk abin da ake Larai da Yalwa dai suna ɗaki ba su san me ke faruwa ba da Sadiya. Abin da yake mata ciwo dai yana daɗa yin gaba ne. Hakimi yana ta mata sannu har Allah ya sa suka zo birni. Nan da nan suka shiga asibitin Murtala Muhammad na Kano. Hakimi ya kawo Sadiya ya fito da ita ya fito. Wata nas ne ta zo ta riƙe Sadiya aka shigar da ita ɗakin labor room wajen haihuwa. Ba a jima ba Sadiya ta haifi yaronta ɗa namiji kyakkyawa. Nas nan tana zuwa ta sanarwa hakimi ya ɗaga hannu yana murna har da hawaye wa Allah godiya. Nan ya yi wa nas ɗin nan ihsani wato kyauta ta jin daɗin yadda haka ya yi mayawala direban nan. Ma hakimi ya fita daga asibitin yana tambayar gunda zai samu abinci mai kyau ya nuna masa ya je ya siyo. Ya siyo ma Sadiya abinci ya siyo musu shi ma da hakimi ya ce ya rage ya bashi. Ya miƙa wa Yawale mai jego ma kuwa lafiyar ta kalau don haka aka sallame su. Hakimi yana rungume da jaririnsu yana ta masa addu'o'i na tsari da farin ciki ya ishe shi suka shigo mota suka kamo hanyar gida. Sai ganinsu kawai aka yi da jariri wai Sadiya ta haihu tuni gida ya cika da murna da shewa guda irin na mutanen ƙauye. Nan da aka haɗu har ma da wata irin ƙara wutar kara da aka fara ɗorawa domin girka ruwan wanka. Yana tafasa aka wanke jariri da Sadiya fes-fes. Gida ya cika da murna. Hakimi kuwa ana ta taya shi murna har da hakimi ake karɓan barka. A ranar suna da ta zagayo aka sa wa yaro suna Ibrahim. Kin san ƙauye da ɓata wa mutum suna sai suke kiransa da Ibro. Kwanci tashi dai yaro har sai da ya girma. Shekara biyar hakimi ya sa aka sa shi a wata makarantar firamare da take hanyar Kwandarma. Da Ibro ya tashi daga makaranta ko cikin gida baya shiga sai ya zauna gun hakimi ya ce ya cire kayan makarantarsa. A nan aka karɓo masa wasu a ciki zai saka. A nan kuwa zai ci abinci kawai buɗe suke ci da hakimi. Shekaran Ibro da ya gama firamare a shekaran Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa wato Sadiya. Hakimi ya ji mutuwar Sadiya sosai don kuka yi ba kaɗan ba saboda tausayin ɗansa Ibro da yake. Shi kuwa Ibro ya shiga halin damuwa da yawan tunane-tunane da yake yi saboda mutuwar ummansa. A gefe guda kuma hankalin hakimi ya tashi kullum yana cikin aikin rarashin ɗansa wadda ba shi da magana da zaran zai banbaki da haƙuri Allah haka ya shirya mata rayuwarta. Ibro ce gaskiya baba in kana so na haƙura sai dai ka bar ni in tafi babbar makaranta secondary a birni. Idan na yi nesa da gida hankalina zai fi kwanciya. Hakimi ya ƙi yarda da abin da ɗansa ya nuna masa tunaninsa duk da dai baya nan. Ɗan nan nasa ya nuna haka zai kwanta ciwo ba kaɗan ba. Daga baya kuwa ya yi tunanin gwanda ya bar shi ya tafi gudun kada mai haɗi zuciyarsa ya mutu kawai ya bi umman tasa. Hakimi ya sa aka nemo masa
wasu ɗan makaranta a birni na Bodi ya yi wa Idris sayayya komai na kayan furobishin mai yawa, sai da ya cika masa akwatuna biyu da kayan abubuwa na ‘yan makaranta. Hakimi da kanshi suka tafi aka raka shi makaranta tare da buhun shinkafa biyu manya da kaji ya dire a makaranta don a rinƙa dafa wa ɗan nan nasa, kar a bar shi da yunwa. Daga nan kuwa ya kasance a cikin leburorin makaranta, ya cika su da kuɗi don kula da ɗansa Ibro. Ai kuwa nan da nan cikin wani irin yanayi makaranta aka ɗauki Ibro, saboda nairan da ubansa yake zubawa a kansa, sai gashi ya zamo wani irin yanayi. Ya yi fice a makaranta, wannan shi ya sa malaman suka ba shi babban mukami, wato head boy. Idan ya zo hutu garinsu, an riƙa ɗaukan shi kamar wani basarake, tare da cewar ga Ibro ya zo hutu daga makarantar birni. ‘Yan ƙauye haka suke zuwa. Yana ajiye shi da askandir ya zo hutunsa, wadda daga shi idan ya koma sai jarabawar fita. A ranar cin kasuwan garin Minzibir kuwa, ‘yan matan ƙauyen Minzibir irin su Farke, Gwandarma, Garewa, Daurawa, ‘yan mata dai da sauran ƙauyuka sun halarci kasuwar. Kowace ta yi adonta daidai da ita. Mai kalangu yana ta kiɗa, masu kalangu suna kiɗa, ana shiga ana rawa ana cashewa. ‘Yan matan wajen suna nan haka, suna rawansu suna burgewa. Ibro mako ya zo, domin kowace ƙoƙari kawai take ta ga ta burge Ibro, ta samu shiga a wajensa, ko da magana ne ta yi da shi za ta ji daɗi. Amma shi kam dai bai kula da su ba, sai kawai jan abokinsa ma da ya suka bar wajen. Bayan ya koma hutu ne, jarabawarsu ta fito, in ta zo suka zana jarabawa, sai hutu da suka fita suna zaman jiran fitowar jarabawar tasu. Jarabawa na fitowa kuwa, da ya wuta bai ci gaba da karatunsa a UK, wato Bayero University, inda ya ci gaba da karatun shi, inda ya haɗu da abokanai da dama. Kansa ya daɗa wayewa ba kaɗan ba, sai dai abokinsa guda ɗaya da kansu ya fi haɗuwa shi ne Nasiru, domin duk randa suke da hutu gidansu Nasiru yake tafiya, a nan yake hutu a cikin birni a unguwar Mandawari. Ranar da Ibro zo hutu, yake yi wa hakimi matsala wajen zama. Hakimi ya zo birni ya siya wa ɗan nan nasa ƙaramin gida a unguwar Sabon Titi. Ibro kuwa ya dawo gidansa da zama, daga nan ya daina kwana a makaranta. Bayan kwanaki biyu da suka samu hutu, yakan je gida ya gaya wa hakimi matsalar da ya samu ta wahalar mota. Daga nan kuma kullum sai yamma, wani lokaci har ma a fara lecture bai isa makaranta ba. Hakimi na jin haka, ya fitar da gonansa guda ɗaya, sai ya zo siya ma ɗan sannan mota mai kyau ta ‘yan birni, wadda ake yayanta a lokacin ‘yar ƙarama. Nan fa Ibro ya zama cikakken ɗan birni, kuɗi kuwa ba shi da matsalarsu. Komawa yana buƙata ya je gaban hakimi sai ya ba shi ko nawa yake so. Yana gama karatunsa na biyu UK, sai ya yi zamansa a gidansa, saboda hakimi ya riga siya masa, sai kawai bai koma garinsu ba. Bayan da hakimi bai yi ba a kan ya dawo gida ya zauna a gida, Ibro cewa ya da hakimi don Allah ya haƙuri ya bar shi a nan, don shi yanzu ba zai iya zaman ƙauyen nan ba, dole hakimi ya ƙyale shi. Sai dai duk kwana biyu yana zuwa domin ganin mahaifinsa. Ganin cewar ba aikin da ɗansa yake ne ya sa hakimi ya ba shi maƙudan kuɗi, ya ce zai ja jari kafin ya samu aikin yi. Ibro ya ja jari na saye da sayarwa ba kaɗan ba na kuɗi. Allah ya yi musu albarka kuwa, da abokinsa Nasiru ba sa rabuwa, koyaushe suna tare, ko a gidan Ibro ko a gidansu Nasiru. Yau dai gidansu Nasiru suna da baƙi suka yi daga Gongola, Fulanin can Gongola ne, daga Gongola suka zo. Yarinyar da aka taho da ita ƙaramar yarinya, wato Ruƙayya, kyakkyawa ce ta gaske. Kun san dai Fulanin wurin da kyau ba kaɗan ba. Ai tunda Ibro ƙyalla ido ya ganta, shikenan hankalinsa ya tashi, saboda son ta da ya mugun shigan shi lokaci ɗaya. Ya gigice ya gaya wa Nasiru halin da yake ciki. Na san Ruƙayyar. Nasiru ya ce kada ka damu, ai ‘yar ƙanin babana ce ita ɗin, kai dai ka nemi haɗin kanta ku daidaita, in tana son ka shikenan, kawai sai mu yi magana. Ibro bai sha wuya ba wajen samun haɗin kan Ruƙayyar, ta yi na’am da shi, wato ita ma tana son shi. Daga nan Ibro bai wata bai je sanarwa hakimi halin da yake ciki. Ya yi murna da jin daɗi da zancen ɗan nan nasa da ya kawo masa. Nan da nan hakimi ya tashi mutanensa, aka zo birni wajen mahaifin Nasiru, Alhaji Dutte. Suna zuwa suka gaya masa saƙon hakimi. Kai tsaye Alhaji Dutte ya ce an ba wa Ibro Ruƙayyar ba matsala. Daga nan kuwa hakimi ya turo aka kawo kuɗi, tare da yi wa Alhaji godiya da sayayya abin da ya kamata, da siya masa wani katon fili. Bayan gidan Ibro tuni aka fashe gidan nan, aka haɗa da wannan filin aka yi ginin gida mai kyau na zamani.
Daga nan kuwa hakimi ya miƙe wa ɗansa gida da hidimar aure sosai, duk wani abin da ake a wajen hidimar aure sai da hakimi ya ninka ta. Alhaji Dutti kuwa sai kawai aika maƙaninsa can ya yi gwangola cewar zai ɗaura wa Ruqayyat aure sati mai zuwa. Mahaifinta bai ji daɗin wannan iko da yayansa ya nuna masa a kan haka ba, ya haƙura gudun kar su zo su ɓata zumuncinsu. Nan da nan aka yi biki Ruqayyat da Ibro. Hakimi kuwa daga nan ya sake ɗaga wata gonarsa ya nuna ya sayar, ya ba wa Ruqayyat da Ibro, ya ce su je umura su huta. Bayan sun dawo su ɗauki ragowar kuɗin, ya yi ma ɗansa yanzu duk abin da ya kamata, ya ce Alhaji Ibrahim ya ƙara masa jari da ‘yan ragowar da ya rage. Lare ko da yalwa matan hakimi, ganin yadda hakimi yake kashe wa ɗansa kuɗi har ya fara rabuwa da kadarorinsa, ya sa suka yi shawarar yadda za su ɓullo wa kan al’amarin. Nan fa Lare da yalwa suka je wurin boka, suna zuwa suka masa bayanin cewa ga abin da ke tafiya bayan wannan yaro, ga abin da suke so da wannan yaro. A lalata rayuwar auren nan nasa da ya yi, a sa masa rashin jituwa tsakaninsa da iyalansa. Boka kuma kada ka bar shi ya haihu. Boka ya ce ba ni da wannan iko na ba da haihuwa ko hanawa, wannan sai sarki Allah da ya halicce mu duka ne da ku. To Boka ka sani muna so in ma an haihu a sa masa ƙiyayyen abin da aka haifa a ran shi, haka zalika kuma muna so in ya kasance mace ne ma matan ta samu ciki to sai ya kore ta kawai ma, kar ma matan shi ta samu ciki, kar ma wata ta zo ta haihu da shi, bare har ya kai ga haka. Don gudun ma kada ma a bar masa ‘ya’ya a gidansa, hakimi ya je ya kwaso ya kawo mana, kaga ai an yi ba ai ba kenan. To kin ga wannan shi ne abin da za mu iya. ‘Ya’ya da aka saka wa abba, aka saka wa abba na tsanar ‘ya’ya matuƙa. Mace in ta samu ciki zai samu matsala. Farkon zaman abbana da mamana ya yi mugun daɗi, don ko me take so zai mata, ita kuma tana gudun ɓacin ransa don kada ta wani abu, domin ba ta yarda ta aikata abin da baya so. Tana masa biyayya sosai, shi kuma yana nuna mata soyayya da tarairaya da shakuwa da ƙauna zuwa gare ta. Abbana san ka ce sin saurayi ne kyakkyawa, kuma ya kasance mai yawan tsafta saboda ɗan ƙwalisa ne. Babu yadda za a yi ki shiga gidan nan kiga koda tsinke ne a ƙasa ba tare da an yi shara ba. Don haka gidansu koyaushe ya kasance fes-fes, babu tarkacen nan wani abu irin tarkacen mata ‘yan aiki ma ba za a zuba ba. Samari ne guda biyu kawai masu kula da gidan, kullum sukan ɗan gyara share-share da gyaran fulawa da tsaftace shi. A nan maƙotan gidan Alhaji Nuhu akwai wani yaro Ahmad ɗan gidan Alhaji Nuhu, shi ne dai da kuma babarsa ta mutu sai matar uba take gana masa azaba a gidansu. Haka yasa kullum yake gidan Alhaji Ibrahim waje Ruqayyat, shi ne yake taya ta hira. Idan tana da wani aiki ma shi yake mata aike, shi yake zuwa mata komai menene yana gunta. Ta zama dai tamkar uwar ɗakinsa, a nan yake cin abinci ma, har banki ne da shi yake zuwa yake bata ajiya, take masa ajiyan komai. Da yake uban nasa yana son ganin shi, shi kaɗai ya haifa, yana yawan bashi kuɗi kuma duk abin da yake so zai masa. Amma ɗan nashi bashi da sakewa a gidansu, shi kuma baban bashi da wani kataɓus a gidan saboda masifar matar tasa, ita kuma gashi ba haihuwa take ba. Wannan matsala ne suka taru suka yi masa yawa ba kaɗan ba. Duk sati abbana yakan ɗaukan matarsa su tafi ƙauyensu su gaida hakimi su dawo. Mamana kuwa shekara ɗaya da aure sai ta fara laulayin ciki, ta fara zuwa asibiti da suka mata test, aka tabbatar mata da cewar tana da ciki. Ta dawo gida da murna, ta gaya wa abbana labarin samun ciki. Ruwa yake sha sai da kofin da yake hannunshi ya suɓuce ya faɗi har ya fashe. Ya ce haba Ruqayyat, ta ya zaki min haka, don me za ki ɗauki ciki tun yanzu ba tare da mun ga mutum a marcinmu ba? Yanzu da zaran kin fara tara ‘ya’ya shi kenan kin mayar da ni tsoho. Yara su lalata min gidana da ƙazanta, su lalata min komai nawa, gaskiya ba zan yarda ba. Kawai ki zo mu je a cire cikin nan, don ni ba zan taɓa yarda a lalata min rayuwata ba da akan yara. Don yanzu shi ne lokacin rayuwarmu, ba zai yiwu kuma da zaran na doso gida yara su rinƙa bina suna cewa oyoyo baba baba, su maida ni wani baba kuma su maida ni wani babban mutum. Ba zan ɗauki wannan lalacewan ba, tashi mu tafi asibiti a cire cikin nan, don ba na sha'awar ganin yaro ko yarinya a gidana, bare kuma a fara min ƙazanta. Kin gani ba zai yiwu in zo ina cin kashi da fitsari ba, a gaskiya ba zai yiwu ba. Mamana ta rinƙa kuka tare da cewar
don Allah ka yi haƙuri, ka bar min cikin nan, domin idan na haife shi gaba ɗaya sai mu yi tsarin iyali. Ni dai a gaskiya ina son cikina, Allah ne ya bani. Ba yadda za a yi na cire shi. Don Allah ka yi haƙuri ka bar min cikina, kuma cikina ai na ga ba shege ba ne, kuma ko shege ne ai ba zan zubar da shi ba. Tunda dai da ubansa, idan muka zubar me za mu ce wa Allah ranar alƙiyama? Allah sarki, an ga al’amarin yake, muna nan a cikin littafin ƙauna, littafi na ɗaya. Littafin da ya samu rubutowa daga Hadiza Salisu Sharif ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Abba na take tire hannu ya wanke mamana da Mari ya ce, zancen banza kenan, zancen wofe, ni za ki gaya wa Allah ko ni za ki yi wa wa’azi? Wallahi muddin kina son zama da ni lafiya, to dole ne ki bi abin da nake so. A zubar da cikin nan ya fice, shi ne kawai, shi ma ya tashi ya fice ya bar ta. Daga nan mamana ta dunƙufar da kai tana kai kukanta wajen Allah, tana kuka. Ahmad ya shigo ya same ta a haka ya ce, wayyo Allah ruƙayyar, don Allah me ya same ki? Ki daina kuka, baki da lafiya ne kike kuka? Ta girgiza kai ya ce, don Allah ki gaya min me aka miki? Ta ce, Ahmad kai yaro ne, ba za ka taɓa fuskantar halin da nake ciki da matsalolina ba. Ya ce, ki gaya min koma menene? Ruƙayyar ta kwashe diskai da mijinta ta gaya ma Ahmad. Ya koma gefe ɗaya yana tunani, can ya ce, Ruƙayyar to ga shawara, kin san yadda ya kamata? Ki nuna wa Alhaji kin haƙura a zubar da cikin, in ya so, in kuka shiga ke da likitan ɗakin zubarwa, sai ki roƙe shi akan cewa ya rufa miki asiri ya bar cikin nan, kina son cikinki. Idan ya so in kika fito ki nuna wa Alhaji cewar an zubar da cikin. Ta ce, Ahmad yanzu idan likitan ya ƙi yadda fa, ai ƙi yadda ya bar min cikina, ya zan yi? Ya ce, haba Ruƙayyar, ai sai dai idan har ya kasance ba musulmi ba ne, amma in shi musulmi ne to ba zai zubar miki da ciki ba. Hakan ko aka yi na amince da shawarar. Lokacin da Abba da Mama suka je asibiti, bayan da aka gama komai aka shigar da ita ɗaki ne domin a cire mata ciki, ta rinƙa roƙon likita ya rufa mata asiri ya bar mata cikin ta taimaka mata. Ya ce, ta yaya kike tunanin za a yi haka? Ba ke da mijinki kuka yanke shawarar zubarwa ba? Ta ce, ba haka ba ne, shi ne baya son haihuwa, ni ina son cikina, don Allah ka taimaka kar ka cire min. Duk da dai haka ya amince, bai cire wa mamana cikinta ba, haka suka fito. Duk abin da ake dai, Abba ya zata an cire cikin nan ne. Daga nan suka ci gaba da rayuwa, yana lallaɓa ta tare da mata abubuwa don iri-iri da kuma mata alƙawurruka, tare da kula da hanyoyin da za a bi kar ta samu ciki. Ciki da ya fara girma, ya fara fito da kanshi, ya kasance ta kasa sakewa, kullum tana lullube da katon hijabi don kada Abbana ya gane. Daga baya ya so ya gane, da ya tambaye ta sai ta ce, ba ta da lafiya ne, shi ne cikin ta yake yawan kumbura. To gunda aje asibiti a duba ki, gudun kada wani cuta ta kama ki. Ai daga nan kuwa ya ɗauke ta suka je asibiti, ya jira ta a mota, ta shiga ta. Bayan gama komai ta fito, ta ce masa, likitan ya ce, kume ne yake damuna? Ga kuma abin da ya kamata, saboda yawancin matan aure sukan haɗu da wannan matsala, amma ga magungunan da ya rubuta mini. Hakan kuwa aka yi. Abba ya ce, to shikenan, gunda mu je a sayo ko? Ta ce, kash, rana damuna take yi, ga kuma ciwon nan ba mai son rana ba ne, ka bari idan mun je gida ka ba wa Ahmad ya sayo. To shikenan, kwantita shi dai cikinta har ya kai lokacin haihuwa. Abba yana Lagos, saura kwanaki biyu dawo, mama ta haihu ya mace, zan ka ɗaiɗiya kyakkyawa da ni, komai na mamana na ɗebo, kowa idan ya ganni ya ga kyakkyawa ba filata na sak. Tun san dai Fulani akwai gadon fari da hanci, ga kuma kyau da alkunya. Ahmad ya fi kowa murna da samun haihuwata. Daga nan ya kasance yana leƙi a gidanmu, yana rungume da ni, yana kallona, yana kallon tsarin kyan halitta da rabbi samawa ce ya mini. Ranar da Abba na dawo, kafin ya ƙariso gida, ya samu labarin haihuwata. Yana shigowa gida, mama tana kan gado kwance tana bacci. Yana zuwa ya jawo ta ƙasa, ya jifa da ita waje, ya ɗauko jaririn ya cillo ta. Kanta ƙariso ta faɗo, kaina na riƙe abena, ta faɗa ya kama faɗa da cewa, yaudara kika yi kenan, ba cire cikin nan aka yi ba, mayaudariyar banza munafuka algunguma. To wallahi gidana za ku bari, sai ku san yadda za ku yi, sai dai kuma ku san inda kuka nufa, ba zan taɓa riƙe ku ba. Ki kama gabanki ki tafi, na sake ki sake ɗaya. A daidai nan Ahmad ya shigo da sauri, ɗauki jaririyar ya rungume a jikinsa, ya ci gaba da cewar, ba na son ƴar ruwan da kike, wannan ƴarki ne, ba na buƙatanta, ƴarki ne. In ma za ki yar da ita, in ma za ki ba wani sadaka, in ma me za ki wannan matsalarki, in ma gidan marayu za ki kai,
To ni dai na yafe ta na baki ita duniya da lahira ba na son ta. Ki hanzarta ki tashi ki bar min gidana, kada ki sa ran zan yi miki wani abu na haihuwa. Babu abin da zan yi miki a sauka lafiya. Yayin da ya hada mata duk wani abin da ya kasance daga nan, yan samari biyu ya aika gida a neman mota, aka kwashi kayan aka kai mata gidan Mandawari, gidan su Nasiru. Ahmad yana rungume da ni yayin da mama na ta dauki ragowar kayanta, suka muka nufi motar titi muka hau zuwa Mandawari. Muna zuwa gidan Alhaji Datti, aka ga masa duk abin da ya faru, yace shi ma baya son irin na je ne san duk yadda zan yi da ita. Alhaji Datti yace ni dama yaron nan daga ganin shi sumai sumai na san ba dan mutunci bane. Alhaji Datti ya tura aka yi kiran sa, kiri-kiri yace ba zai zo ba. Alhaji Datti da Nasiru suka zo har gidan abba na domin su jinda al'amarin ya kasance. Kai tsaye suka shiga gidan abba na, suka masa sallama, yana ganin su ya juyar da kansa ya gaishe da Nasiru, yace ya dai mutumi me ya hada ka da Rukayya, da sun ta tafi gida har ma da kayanta. Abba na yace kaga babu wani zancen waye waye, na riga na gaya mata bana son haihuwa, shine ita kuma ta bari ta dauki ciki. Shine ni kuma na ce mata mu je asibiti a cire cikin nan, amma da ta tashi shine ta haince ne ta kiyarda a cire cikin, suka hada baki da likita. Ni kuma yanzu na ce mata bana son yaya, dama tun farko na gaya mata bana son ta ita da yar su tafi kawai. Alhaji Datti yace yanzu babu gyaran da za a yi kenan, yace babu babu. Alhaji Datti yace to gaskiya kam ka kayyade mata abinda za ka rinka biyanta sai a yi ciniki har ta yaye maka yarka. Yace idan na yi hakan ina son yar kenan. Ai bana son yar ne. Ta cire ta daga bakin nono ta kai ta gidan marayu. Kar a sake cewa ni mahaifinta ne, domin ba zan gaya musu na haihu ba ma. Nasiru yace yanzu kai haka za ka yi mana abokina, me yasa za ka mini haka? Kai duba ka gani mana, kai fa abokina ne. Yace idan kuma na yi haka na yi daidai ai, to kai ba abokina ba ne. Amma ga shi ko auren fare ba kai ba, sai ni za a ce har na haihu kai baka ma yi auren ba. Nasiru yace Allah ya sauwaƙe maka. Yace amin. Suka juya suka fice suka bar gidansa. Sati dai da faruwar haka, abba na ya je gaya wa hakimi cewar sun rabu da matarsa, amma wani auren zai yi sati mai zuwa. Hakimi ya ce Allah kyauta, kuma maganar aurensa Allah sa alheri. Ba daɗe ba amarya ta tare ta ringa dir ya fara dirka mata maganin kwayoyi da allurai irin na tsarin iyali, wai gudun kada ta samu ciki. A gefe guda kuwa, daga nan mama na ta ci gaba da zama a gidan Alhaji Datti har ranar da ta yaye ni. A ranar mahaifinta ya zo daga Gongola ya tafi da ita, ni kuma aka bar ni a gidan Alhaji Datti. Gari na wayewa yasa Nasiru ya dauke ni ya kai ni gidan babana. Lokacin da ya zo, babana baya nan sai matarsa Mariya. Aka bar ni a hannun Mariya. Gashi idan Ibrahim ya zo, ki ce ƴarsa ne. Yaya Rukayya sun zo sun tafi da ita? Dama an dawo mata da ni ne, kuma ni su ma kada yadda ya mayar da ni gidansu. Daga nan ko da daddare abba na ya dawo, ina zaune inda Nasiru ya ajiye ni. Ina rakuɓe a jikin bango, ina gyangyaɗe da ƴan yatsu da yatsuna a baki na. Lokacin kuwa shekara ta biyu, sannan aka yaye ni. Dama ta yi gudun ƙin yaye ni da wuri ne, saboda ba ta so ta rabu da ni, don ba ta san halin da zan shiga ba. Tunda ta san dai iyayenta Fulani ne, ma abota kunya ba za su taɓa riƙe ƴarta ba, saboda rashin mutuncin da babana ya yi ma mamana. To su ba za su riƙe ƴar ba. Abbana na shigowa kuwa ya fara irin sunan matarsa Mariya. Wani wani irin shashincin banza ne za ki samo yarinya ta zo tana min gyangyaɗi haka a tsakar gida? Salam ma ta ɓata mini gida da yawun bacci ko? Mariya ta ce ai ƴarka ce, ɗazu Nasiru ya kawo ta. Ga kuma abin da ya ce mata. Yana ɗaga ƙafarsa kuwa, ai bai yi wata ba, ya bol da ni, ya cillo da ni ƙofar gida. Daga bol ɗin bai bar ni ba, ya cillo da ni ƙofar gida, ya rufe gidansa. Ina ta faman kuka. Abinka da ɗan yaye, ga yunwa da take damuna da ƙishirwa. Gashi ban sha nono ba, nan da ya kawai na fara tsala ihu, ban san ma wanda ya saurare ni ba, bare ya kula ni. Ina ta kiran mamana, nan dai da na gaji da kuka na zura yatsuna biyu a baki, ina tsotsa a hakan kawai. Sai kawai na ji ne an buɗe ƙofar ɗin, har bacci ya ɗauke ni. Na takura jikina, ina ta karkarwa a wurin ina kuka har bacci ya ɗauke ni.
Ahmad kuma ya taso daga makarantar dare zai shiga gida kenan ya kula da ni a kofar gidanmu ya sauri ya karso inda nake dauke ni. Ina duba da ni yace kai wannan Fauzi ce ya rungume ni ya shiga. Yin kuka lokacin da yake dan shekara 14 kukan sa ne ya tashe ni nema. Sai kuka nake yi nan da nan yana rarrashe ni ya shiga da ni soron gidansu ya ajiye ni ya shiga gida ya dauko abincin daren sa ya taho da ruwa ya kawo ya zaunar da ni kan cinyar sa ya ta bani abinci da ruwa na sha. Sai da na goshe goya ne har na yi bacci ya bude ɗakin sa da yake soron gidansu ya jona ruwa a hita ya hada ruwan shayi mai kauri ya ajiye mini a kofi ya min shimfiɗa ya kwantar da ni. Lokacin da na farka kuma zan yi kuka ruwan shayin ya dauka ya bani na sha na koma bacci na. Asuba da na tashi ya ba ragowar shayin nan na shanye ya sake dauke ni ya mai da ni kofar gidanmu ya yi alwala ya tada sallah a kusa da ni. Abba na ya bude gida ya fito yana gani na ya sa kafa ya ture ni gefe daya tafiyar sa masallaci. Na tashi ina nuna wa Ahmad alamar zan yi kashi to bai gane ba ni kuma na sakar masa shi a wando na ya cire min wandon ya debo ruwa wanke min ya jona ruwa a hita ya min wanka ya gyara ni fes. Sai dai kuma rashin kayan da zai saka min dole zai mayar min da rigata ya kama hannu na ya zo ya sa ni cikin gidanmu ya tsaya daga soro. Mariya tana gani na ta shigo na shigo ta taso ta ce meye kuma zaki dawo bayan ubanki ya kore ki ya ce baya son ki dan me zaki dawo. Yayin da ta kama kunne na ta murde ta zuba min wani ranƙwashi shegiya maiya. Ban haihu ba bazan dauki wahalar dan kowa ba gwandama da uban naki ne gundama da uban ke ce baya son ki dan nema bazan yi wahalar ki ba kuma abinci ma ba za ki rinka diba min a gidan nan ba dan haka idan zan baki ma sau ɗaya zan baki kuma loma ɗaya a rana yunwa ta kashe ki kowa ya huta da ganin wannan hajijiyar din ta cillo ni soro ta rufe kofar ta. Ahmad ya sake dauka na ya maida ni ɗakin sa ya shiga gidan su ya karbo goko ya kasu kari ya sa mini na sha kadan na ya ajiye na yi bacci sai ya dauke ni. Ya daga wajen ya gyara min kwanciya kawai shi ma ya shiga wanka shirin sa zai tafi makaranta lokacin kuma yana secondary school Azibio yana gama shirin sa zai tafi ya dauke ni ya shiga da ni cikin gidansu. Wata mace ce Ahmad ina ka samu yarinya yace yar gidan Alhaji Ibrahim ce tace au yar da ubanta yace baya son ta shine kai kuma ka dauko ka kawo nan ko to ka fice da wannan yarinyar din bana so ko yanzu ka ci ubanka kai ma. Yace dan Allah gugguki hakuri ki bar Fauzi a nan gidan kafin na taso daga makaranta to ai ko kanwar uwarka ce ko kanwar ubanka ba dai a nan gidan ba ko ka fita da ita ko na muku ihu gaba ɗayan ku daga kai har yarinyar na tsine muku. Ya fito yana kuka ya zo kofar gida ya zabga tagumi hawaye suke ta zubowa sai tsalle tsalle nake yi a cinyar sa ina wasa da na zini a koshe. Muna cikin haka amfana ya zo ganmu ya wani kallo ɗaya ya ɗauke kai ya shige gida. Ahmad ya ɗauki ragowar koko na da na zubar da wanda ya zuba min a kofi kai akan kafar da su ya tafi makarantar su da ni. A makaranta akwai wata mata da take sayar da abinci yar uwar baban Ahmad ce nan ya kai ni wajen da ya ajiye ni kafin a tashi. Ta ce Ahmad waye baka ya ce a kin san babanta Ruqayya wacce take yi min komai din nan ko wata rana kin je wajen ta ai shi ne fa ta riƙe ni ya yi mata godiya tare da sa mata albarka ce Allah sarki. Nan fa ya kwashi labarin abin da ke faruwa da ni ya gaya mata komai ta karɓe ni ta ce Allah sarki ubangiji Allah ya raya ki yarinya. Ahmad ya tafi aji ta zuba mini abinci na ci yana cikin aji kuma yana tambaya da yana lekowa sai ya tambayi fitsari zai tambaya wani abu ya fito ya ganni zai koma da aka yi tare ya zo ya dauke ni ya siya min abubuwan kwaɗayi a haka ya ajiye ni ya koma aji har aka tashi muka taho. Daga makaranta ya zarce da ni kofar wambai ya siya min kayayyaki na gunzo da 'yan kuɗinsa da yake tarawa muna zuwa ya sauke ni ya kawo ni gidanmu ya shiga gida. Ina makale inda ya ajiye ni bakina hannuna na bakina ina sha. Mariya ta hango ni ta miƙo ta yo kaina tare da cewa wai wace irin shegiyar ya ce ke mai dan banzan naci ni na gaya miki to na ko loma ɗaya ba zan baki ba Allah dai ya saki mutu ma dan kada ma ki ci gadansa. Ta sake koro ni waje na zauna kofar gida na yi da gwalo da ni haka na kasance ba ni da ikon shiga gidanmu sai zage da hantara da duka zan fito a haka za a fito da ni da duka da zagi. Ahmad shi zai bani abinci ya kai min komai ya wanka ya shirya ni zai tafi da ni makarantar su ya bar ni a hannun mama mai abinci
idan aka taso daga makaranta ya taho da ni, ba ni da ikon shiga gidanmu, kamar yadda shi ma bai isa ya shiga da ni gidansu ba, sai dai na zauna a soro, ko ruwa ma da ya ba za ta ba ni ba, bare abinci. Wani lokaci idan suna jarabawa, to yana sauri domin ya kusa makara, zai tafi ya bar ni, bai tafi da ni ba, sai dai na tsaya a kofar gidansu Ahmad ina kuka. Abba ne zai zo shiga gida ya ganni, a haka zai finciko ni ya ajiye ni a tsoron gidansa. Haka zan kasance a takure a jikin bango ina gyangyaɗi, a haka har wata rana hakimi da jama'arsa suka zo mutum biyu, sai shi na uku suka shigo tsoro. Hakimi na gani na ɗauke ne rungume ne, yana addu'ar Allah ka bawa ɗana Ibrahim haihuwa yadda aka yi ni, kar ya gado ni wajen rashin haihuwa. Fadawansa suka buga kofa, ya zo ya buɗe ya fito, yana ganin hakimi ya durƙusa yana masa sannu da zuwa, ya gaishe shi ya ce, baba ku shigo mana ciki. Hakimi zai ajiye ni. Abba ya ce, taho da ita. Ya ce, wai kada iyayenta su neme ta, ba su ganta ba ne. Ya ce, babu komai, taho da ita. Suka shiga falonsa, hakimi ya zauna, Abba ya durƙusa daga ɗaya gefe, ga da hakimi ya ce, baba ina son zuwa wajenka don kawai na kawo maka yarinyar nan, tun da ni dai gaskiya ba na son ta. Hakimi ya ce, ban fahimta ba, akwai wanda ya yi maka kyautar ta ne ka ji ba ka son ta, kuma kana kunyar ka mayar masa? Ya ce, a gaskiya baba, akwai abin da na ɓoye maka, ban gaya maka ba game da mutuwar aurenmu da Ruqayyah. Daga nan ya fara ba shi labari Ibrahim komai da komai, ya gaya ma hakimi. Daga ƙarshe ya ce, da Allah baba ka gafarce ni, nayi iya ƙoƙarin da zan yi na cusa san yarinyar nan a raina, na kasa. Baba ka mini addu'a, Allah ya fitar da ni daga wannan hali da nake ciki. Hakimi ya ce, lallai kam Ibro, ka yi mugun lalacewa, karatun da kai bai tsinana maka komai ba, kana taƙama da dukiya da ƙuruciya, shi ne kai take ɗibanka. Allah ya shirye ka, Allah ya ganar da kai turbar gaskiya. Hakimi ya yi masa faɗa ba kaɗan, bai rungume ne a jikinsa, da za mu tafi, ya tafi da ni. Shi kenan na koma ƙauye da zama. Lokacin da hakimi ya tafi da ni, ya nuna mini so, ya nuna ni matsayin jikarsa wajen Ibro. Larai da Yalwa suka rinƙa ‘yar kallon-kallo yayin da Ibro ya karɓi abin da aka haifa masa. Talatu uwar gidan hakimi ita ta karɓe ni matsayin za ta riƙe ni, amma kuwa Larai da Yalwa sun yi mugun takura min ko kaɗan, sun sa mini ido, babu hali na abu sai duka da mangara. Amma hakimi yana matuƙar ƙaunata. Daga ya zauna a fadarsa, za ki ji ya ce a kirawa masa Hoziya, sunan da yake kirana da shi kenan. Kun san dai ‘yan ƙauye da ɓata wa mutum suna. Allah sarki, littafin ƙauna kenan fa, littafi na ɗaya muke ciki har yanzu. Koyaushe ina zaune kusa da hakimi, ko abinci ma kwano ɗaya muke ci tare da shi, yana nuna min ƙauna. Ta ɗan lokacin kuma ni ma na shaƙu da shi. Lokacin da Ahmad ya dawo daga makaranta, ya ji shiru ban fito ba, ya zo gidanmu, ya ce wa Mariya, ina Fauzi take? Ta ce, ban sani ba. Fauzin ɗin ƙanwar uwarka ce ko ƙanwar ubanka da za ka zo ka tsare ni da tambayar ina take? Banza mara zuciya, uban ‘yan ya nuna baya son ta, amma kai ka liƙe mata, kana wahala da ita saboda rashin mafaɗi. Abbana yana daga cikin ɗaki, ya fito ce, ayya Ahmad ɗazu. Hakimi ya zo ya tafi da ita. Dama sunanta Fauzi. Ahmad ya ce, ta Allah Alhaji, ka bani adres ɗinsu a can mun zibir ɗin domin na je na ganta. Abbana ya ce, ka bari, zan je na gaida hakimi gobe, in ya so sai mu tafi tare. Juya ya fita. Tun da aka zo da Ahmad sau ɗaya, ya kasance duk ranar Asabar da Lahadi, to sai ya zo ƙauye nan wajena, ranar Asabar zai zo, ranar Lahadi ya koma. Hakimi ko sun saba sosai, ni ko duk sanda na ga zai taho, sai na yi ta tsula kuka ina so na bi shi. Ina da shekara huɗu hakimi ya kwanta wani irin matsanancin jinya, ni ko na kasance koyaushe a jinyarsa, ma da ya kwanta maganarsa ɗayan biyu ne Hoziya. Yanzu duk kwana biyu abbana yana zuwa duba jikin mahaifinsa, amma da zaran ya gani zai daka min harara. Idan ma da zaran na ji ƙaran motarsa ya zo, to zan shige ƙarƙashin gadon Talatuwa, ba zan taɓa fitowa ba sai ya tafi. Hakimi kuwa ya samu bacci, yayin da Yalwa da Talatu ta kwala min kira, ke Hoziya ki zo ki ɗauki tulun nan, ki zo mu tafi ɗibo ruwa, za ki zauna ne a ɗibo miki ruwa ki sha a banza ƙatuwa da ke. Ta ɗora mini tulu muka tafi, saboda rashin imani da rashin tausayi. Haka muka wuce muka tafi, ta ɗauro tulun nan ta saka shi da ruwa, ta ɗora mini, na kasa tafiya na durƙushe ga wurin. Nan take ta je ta samo ɗanyen kara ta fara dukana da shi, ta ɗora mini tulu muna tafiya.
Daga fara tafiya na fadi, tulun nan ya fashe, ta yi ta duka na da ɗan yankaran nan. A haka muka zo har gida, ina ihu na shige gun hakimi, yana jina ya fito ne. Na zo na kwanta jikin shi inda jikina ya ruɗu-ruɗu da dukan nan. Yana haka kuwa abba na ya zo same ni, ina ganin sa zan fice da gudu ya daka min tsawa. Me a jikinki haka wani irin yanayi? Na gaya masa yadda aka yi, sai cewa aka ashe dai su ma nan ba sa son ki, hakimi da Ahmad, yadda ka zo don Allah a wahale, haka zalika yadda kika zo a wahale, haka zaki mutu a wahale don ubanki. Abin da ya faɗa kenan. Haka na fice, bayan ya taso daga makaranta, ya ce Ahmad ya zo ya ganni mace tana can a laɓita, ya fito shi da hannu. Sai da ya ƙare sabunta, sai ya ga ashe ruƙai, ya ce mamana, ya ce la maman Fauzi, yanzu ke ce kika zo? Na ce Ahmad, ina yarinyar take? Don Allah maman Fauzi, me yasa kika yarda ita kika bar gidan nan? Kin san yadda yarinyar nan take, amma kai baka san yadda muka yi da shi ba ko? Ba laifi na ba ne, babana ne ya zo ɗauke ni, kuma ya ce ba zan riƙe yarinyar ba, ai ni kaɗai, ba ni kaɗai ba ne. Tun da ya yi aure, sai a mayar masa da ita, in ya ga dama ma ya kashe ta wannan matsalar shi. Tun da na koma can, saboda yunwa da kuka da nake da ambaton sunan ƴar, sai babana ya hana ni fita ko da ƙofar gida. Daga nan ne na rasa yadda zan yi na roƙe wani abokin babana da ya roƙa min shi na ci gaba da karatu a makaranta nake. Yanzu ma na kusa kammalawa shekara biyu, rage na haɗa diploma ta. Ta ce ba ni labarin abin da ya faru nan. Ahmad ya bata labarin rayuwar da nake yi tun daga ran da aka kawo ni har izuwa yau. Mamana ta durƙusa ta rinƙa kuka, tana yi wa Ahmad godiya na abin da ya yi. Shi kuma yana bata haƙuri ta daina kuka, ta ce Ahmad ka jira ni ranar Asabar, idan na zo sai mu tafi Minzibir ɗin. Ya ce to shi kenan. Suka yi sallama. Ina zaune a kusa da hakimi, ina ba shi ruwa a baki, lare ta kwala min kira. Na ajiye kofin da sauri na je, ta ce na je na ɗebo mata kara na za ta ɗora girki. Na shiga cikin kara, ina zaƙulowa kuwa ƙananan da zan iya ɗauka kenan. Ban ƙarisa ba wani abu, ya ce je ne ashe kunama ce. Na sa ihu, amma matan nan ko su zo su duba, bare su taimaka mini a halin da nake ciki. Ana cikin haka kuwa abbana ya iso ya yi banza da ni. Daga baya kuma ya tambaye me ya faru. Talatuwa ta gaya masa, lare ce ta sa ni ɗiban kara, bata san dai me ya faru ba. Ita tana ɗaki yanzu, yana zuwa duba ga kunama, sai ya ɗauki dutse ya kashe ta. Talatuwa ta zo ta ɗauraye mini wurin, ta yi min ƴan jike-jikensu na mutanen ƙauye ta bani. Daga nan kuwa hakimi ya ɗaga ni, ba zai iya fitowa ba, yana daga ɗaki, sai kuka ke yana yi wa abbana nasiha a kan cewa ya ji tsoron Allah ya kula da ni, kada ya bar ni a garin nan ko da bayan ran shi ne, saboda mutanen nan izaya suke min, za su iya kashe ni ma idan ya mutu. Yanzu da raina ma ga shi nan, ka ɗauke ta ka maida ita wajenku, in ba haka ba ko lare da yalwa za su kashe ta har lahira. Abbana ya saki mariya, saboda yanayinta ya auro murja, ita ma fara ɗirka mata magunguna da allurai, wai kar ta haihu. Haka kawai ranar Asabar na yau, ita na taho, lokacin shekara ta biyar kenan. Kafata babu takalmi, sai na ji wani irin yanayi. Ina tafiya, ina takata, ina ƙara, na watsar da ita ɗin, na zauna ina ƙoƙarin cire ƙayar da na taka. Sai na ga inuwa a kaina, na ɗago na ga Ahmad ne ai take, na daka tsalle tare da wata mata fara ba fulatana. Na daka tsalle na rungume shi, ina ta murna. Bayan da muka samu waje inuwa muka zauna, ne ce Fauzi ga mamanki, wannan ita ce mamanki. Na ce ya Ahmad, wannan wata irin magana ne, wata irin mama kuma. Ni dai na san kai ne mamana, kai ne babana. Ya girgiza kai, ya ce ni yayanki ne, wannan kuma ita ta haife ki. Na tashi daga kan cinyar shi, na koma kan cinyar ta, na ce wai ke ce mamana? Ta daga kai tana kuka, ganin yadda kamanni na suke. Sai don Allah mamaki, ce larai da yalwa su daina dukana, suna dukana kuma suna sa kunama na harbe na. Ki yi haƙuri, komai na duniyan nan mai wucewa ne, wata rana sai labari. Allah zai yayaye miki. Ta kunce min tsiren nan da ta kawo min da shi mai yawan gaske, dama yunwa nake ji. Na yi ta ce sai da na ƙoshi na bar saura. Allah na ji daɗi. Ahmad ne ya bani kayayyakin da ya taho min da su. Ya ɗauki itin ɗin, ya riƙe hannuna, muka shiga. Na ajiye musu itin, muka shigo wajen hakimi, muka zauna ya duba shi. A ranar dai Ahmad bai kwana ba, saboda mama, sai ya bi ta suka tafi. Ni ko na ƙaraci kukana na gama. Kwanaki biyu da faruwar hakan kuwa tsakani, hakimi ya mutu. Allahu akbar, Allahu akbar. Na fi kowa maraice rashin hakimi.
duk da a lokacin ban ma san mutuwa ba, amma na yi kuka rashin ganin sa. Babu ma kamar da na ga gashi nan a cikin makara za a tafi da shi. Bayan an yi kwanaki 7, mahaifina ya zo ya tafi da ni birni. Ashe ya dawo da Mariya, har ma ta kori murja. Sai wata mata da na gani a gida ya sake aurowa, wai Saratu. Gaba ɗayansu dai da anti babba da anti ƙarama nake kiransu, da kuma anti ƙarama da anti milki da ƙarama, kamar abin arziki. Har Saratu ta karɓe ni. Mariya ta ce gwandama mu azabtar da ita, tunda dai ubanta baya santa. To ai ni a tsakar gida nake, don babu wacce nake gani da kayan sawanta, wai babu wadda take min wani abu. Kowace daga cikinsu haka nake kasancewa a takure, ba ni da wurin kwanciya sai dai a kitchen. Kullum sai bayan an gama girkin dare zan shiga na share, inda zan kwanta na yi shimfiɗa da zani na na kwanta. Kofar gidan kuma nan ya kasance wajen zamana. Idan magana za a yi musu na aiki-aiki ne, to zan zo na yi musu aika. Da yamma kuwa zan kasance ina zaune. Da yamma ya kasance Ahmad ya dawo, na ce ya sannu da zuwa. Ya kama hannuna ya ce Fauzi me kike yi a nan, kike zaune? Na ce ya yunwa nake ji, har yanzu ban karya ba. Ya buɗe jakar sa ya ɗauko mini alala da tintin ya bani, na ce domin kullum yana siyo mini, domin ya san ba isasshen abinci nake samu in ci ba a gida. Ya shiga gida ya kame ruwa. An jima ki fito mu tafi Islamiya ko? Na ce to ya miƙe. Na koma tsakar gida na zauna. Ina zaune tsakar gida na ji tsayuwar motar Abba. Na tashi da gudu na kicin na ɓoya a bayan ƙyaure. Ya shigo wa matansa da sturu da kayayyaki abubuwa iri-iri, amma ni baya min. Amma kowace rana da abin da zai kawo matan shi banda ni. Ni dai in kin ga abu a jikina ko kaya, to Ahmad ne ya siya min, ko kuma mama. Ya ce ta kawo mini. Ta ce ya kawo mini. Da yake a kitchen nake kwana, gari yana wayewa za su shigo haɗa shayi da biredi da wainar ƙwai. Ni dai ina kallo su gama komai su cinye, ba za su bani ba. Na ji yunwa ne su bani wani sandararren tuwo da ya kwana, sai daga ƙauye na fito. Ai shi zan ci. Haka zalika na kasance ina tattare kwanukar gida da duk wani abu da ya tashi. Na wanke tun kafin Abbana ya tashi daga barci. Na gyara tsakar gidan tas, na koma na yi abin da zan yi. Na koma ɗakin matan na karkaɗe musu gado na share ko'ina. Na dawo falo na share, na karkaɗe kujeru, na goge TV da bidiyo da rediyo. Amma kuma da za a kunna bidiyo ban isa na shiga na yi kallo ba. Na gama gyaran ɗakin Mariya sai amaryar babana ita ce ta zo. Na zo na gyara mata ɗakin, na fike idon Mariya na ce ina gyarawa ɗayar ɗakin. Na fito na zo zan zubar da shara. Mariya ta ganni ta raɗa min shayyan, ta ɗora wani uban ashar. Wai don me za ta sa ni aiki na bari na zo na kama aikin wata? Ta kwala min wani Mariya da rangwashi. Sai da na kai goshi na bugu da bango ya fashe jini ya ɓata wajen. Ina kuka wannan Abbana ya dawo a wajen, ranshi ya ɓaci da ya ga jini. Na fito kofar gida na zauna. Ahmad ya zo ya riƙe ni yana jijjiga ni. Me ya faru Fauzi? Me ya same ki? Bugewa kika yi? Na ce masa ga abin da ya faru. Ya kama hannuna muka je kimiyya, suka bin magani da allura. Suka sa min plasta a wajen, suka min allura tare da ban ƙwayoyi na sha. Muna tahowa na hango mama na da gudu na ƙarisa, inda take ta karɓe ni na ɗago kaina na ɓata yayin da ta shafa goshina. Ta ce me wannan? Na ce a cikin gida ne. Mariya ta ji mini, shi ne yana kai ni kemis aka mini haka da allura. Kin ga magungunan da ya siya min ma? Wannan kenan, har yanzu muna nan a littafin ƙauna, littafi na ɗaya kuma a babi na ƙarshe. Don haka nake cewa mu je zuwa. Yayin da Ahmad ya ƙara sogun ya durƙusa ya ce maman Fauzi ina wuni? Bayan sun gaisa ne ya ce mama kun ni jarabawar ne ko jaraba kuke? Ta ce mun kusa kammala ma. Ta ce kin gani ma wannan shekara zan gama secondary. Don Allah ki haƙuri ki zo ki ɗauki Fauzi don kada ta girma cikin wannan halin ƙunci da baƙin cikin wahala. Gwanda ku ɗauke ta ita ma ta samu ƴancin yaya. Ahmad wallahi idan na zo na ɗauki yarinyar nan ban san ya zan yi ba. Ina tunani na ɗauke ta, ba ni da me riƙe min ita ko inda zan ajiye ta. Don haka ban san ya zan yi ba, kai min uzuri. Kullum hankalina ya tashi nake gwammacewa gara ta zauna a nan gidan ubanta kafin in san yadda zan yi, saboda don gargaɗin da iyayena suka min a kanta. Amma idan na kuskura na a ɗauke ta da matsala, ai na kusa aure. Kaga da zaran zan yi aure mijin da zan aura zan gaya masa gaskiya. Idan ya yarda zan tafi da ita,
to zan aure shi, idan bai amince ba ina rabu da shi. Haka muka yi sallama da ita ta ban kayan da ta siyo min da kuɗi, ta ce na kai ɗakin yayana na ajiye, in ita kuma ta tafi. Ruqayyah dai ta daɗa wayewa sosai, ta goge kuma ta yi karatu, hakan ya sa masoya suka fito mata, amma ta nuna musu cewar ita ba ta da ra'ayin aure yanzu. Sai dai wani Alhaji Bashir ne da ya liƙe mata, a dole sai dai gaskiya ba zai iya rabuwa da ita ba, da ta gaya mishi ba za ta aure, ba ta taɓa aure, ya ce ba matsala zai aure ta a haka. Ina da ya, idan zan tafi da ita, in ka amince tsakani da Allah za ka riƙe mu da gaskiya da amana, zan aure ka. Ta ce in dai wannan ne wallahi na amince, ba matsala. Ni ma ina taɓa aure. Matar ta rasu ne. Alhaji Bashir ya shige wajen Ruqayyah, daga wannan wahalhalu shi ya fara ɗauka har na makarantun da yake kula da komai. Daga nan wasu irin ƙuraje manya suka fara fito mini a kai cikin gashina, haka nake ta fama da zafi da ƙaiƙayi, na wahala sosai a riƙon da Ahmad ya yi. Gashi suna tsakiyar jarabawa, na wahala a gidanmu, gashi Ahmad suna tsakiyar jarabawa. Yakan tafi makaranta tun safe, baya dawowa sai dai shida na yamma. Mariya ta ce na zo na yi mata tankaɗe, da sauri na zo na yi tankaɗe, na gama na ɗauki tsintsiya na share wajen, na tafi na ɗebo ruwa don kada abba na ya shigo ga wajen da ya ɓaci da gari. Kafin na ɗebo ruwa na gyara wajen, ya shigo ya ce, Mariya, Zainab, wannan wani irin wulakanci ne za ku ɓata min gida da wani farin gari haka? Zainab ta ce, Mariya, sai ta sa fauzi ta mata tankaɗe, ya ce, Mariya, wannan rashin mutunci ta ya za a yi min shi, a bar min waje da ƙazanta haka, kuma ta zaya za ki ba mu wannan ƙazamiyar yarinyan abin da zan ci? Yayin da ya yi bol da ni da ƙafa na yi waje ɗaya, maza ya ce, Mariya, maza ki ɓata wajen nan, ki ɓata gyara wajen nan kafin ma na ɓata miki rai. Ba zan iya zama cikin ƙazanta haka ba, don na gaya miki ba na ƙaunar hakan ɗin, ba na son ganinki, don me za ki rinƙa zama inda zan shigo in ganki? Ya yi min wani uban duka, sannan ya hankaɗa ni kicin, ya ce, Mariya, ta wanke wajen, ya juya ya fita. Yana fita kuwa Mariya ta kama duka na, tamkar za ta kashe ni da masifa, har ya sa ta, tun da ni na sa ta wanke gida. Haka na kasance tana duka na, ina ihu. Ahmad ya shigo ya ture ta, ya ɗauke ni ya ga yadda nake, kaina ya ɓaci. Daga nan ya je so sabulun salo, ya je da ni ya wanke min kaina a gidansu, ya ɗauki duk da yauƙi da yanayin da yake, amma hakan bai sa ya ƙyanƙyame na ba, sai da ya ga ya wanke min shi fesa tukunna, ya gyara min wurin. Ƙurajen nan sun fito wani irin yanayi. Da safe ya ɗauke ni ya kai ni gun likita, aka rubuta min magunguna, ya so min, ya dawo da ni gida, yana haɗa min magani da shayi, yana bani ina sha. Sannan ya fara lafa mini ƙurajen kaina, suka yi sauƙi, ya kai ni gida, ya tafi makaranta. Haka ya rinƙa jinyata har na wanke da na samu lafiya fes. Ahmad ya kasance yaro ne ɗan gayu mai nutsuwa da hankali, gashi da tsafta da kyau. In baki ga yadda ya haɗa ɗakinsa ba, wanda yake tsoron gidansu ya gyara, ya sayi ƙaramin komai da burus da komai, yana ajiye mini, yana min abubuwa da ya kamata. Zai haɗa komai ya ajiye mini, har ma da miya da taliya da makaroni da indomi, duk ya ajiye mini. Idan na gan yunwa ne, zan tafi shayi ɗakin shi, na haɗa shayi, na ci abinci na. Duk sanda zai tafi makaranta, zai shigo gidanmu, ina kwance a kicin bayan ƙyaure a makure, zai shigo ya bani makullin ɗakin sa, ya ce an jima, an je in ci abinci, in na jima akwai taliya, akwai miya, haka nake amfani da komai har in ci in ƙoshi. Kullum haka yake min kafin zai tafi makaranta, haka zan ta dafawa, ina amfani da miyan, kafin ya ƙare zai haɗa min wata. A gefe guda kuwa, mama ta gama karatunta, ta yi diploma, inda ta yi aure da Alhaji Bashir. Bayan kwana biyu ne da ya yi maganar, ya ce, kina da ya, amma kullum da nake zuwa gidanku ban taɓa ganin ta ba, kuma ba ki taho da ita ba har kin tare. Mama ta ce, labarin na da tsawo, bari ka ji. Daga nan ta kwashi labarin aurenta da abba na ta bashi, da ɗaukar ciki da taimakon da Ahmad ya mata, har ma haihuwa, da yadda yake taimakon abin da ta bari. Alhaji Bashir ya ɗaga hannu sama, ya ce, Allah, na gode maka da ka bani zuri'a daga sama kyauta. Ubangiji, ka bani iko riƙe yarinyan nan da gaskiya da amana, kamar ni na haife ta. Ya dawo kusa da mama, ya ce, alƙawari za ki min, kin bar min fauziya matsayin ƴata, ba za ki taɓa cewa, ba za ki taɓa nunawa ni ba ni na haife ta ba. Wallahi, in dai har ka yarda dan bar ma amanar fauziya, in za ka riƙe ta da gaskiya da amana, na baka ita duniya da lahira. Daga nan ya ɗauko takarda, aka yarjejeniya, aka sa hannu. Daga nan aka buga guda biyu, aka ajiye a wajensa da wajenta. Duka ta durƙusa tana masa godiya, har ma da kuka ya riƙe ta, yana ba ta haƙuri akan duk abin da ya yi ma kansa ne.
Kwana biyu tsakanin Alhaji Bashir da mamana suka zo Kano ɗauka ta. A ranar ko Mariya ta aike ni na kai mata markaɗe, na zauna na daɗe ban dawo ba kuwa. Ashe lokacin mamana suna cikin mota ma, suna kallona na dawo da markaɗen nan. Ashe ta gaji da jira, ta sa mai aikinta ta yi mata wani girgin har ma ta yi mata, yanzu me za ta yi da wannan? Kawai ta kwara min shi a jikina. Abin da ya shiga mini ido kenan, na sa ihu da ƙara. Ai kuwa ina kuka kaman Ahmad yana soro, sai gashi ya shigo da gudu ya kama ni ya gidansu da ni, ya wanke mini idona da jikina, inda markaɗen nan ya zuba a jikina. Na canza min kaya, muna fitowa na ga mamana ta kiran da gudu na je wajenta. Yayin da Ahmad ya ƙariso, muka je wajen motar mijinta. Ahmad ya gaishe su, mama ta ce, ki je ki canza kayan jikinki, ki sa mu tafi. Na ce, mama, in sa sabuwar rigata da yana siyo min jiya? Ta ce, in saka. Na je na sa. To, ‘yar gatan yaya, maza je ki sa mu tafi. Ina tafiya na canza kayan jikina, mama ta ce, Ahmad na yi aure ga mijina. Kai, maman Fauzi, na miki murna, Allah ya sa alheri. Ta ce, ka san maganar da muka yi da kai a kwanaki, to yanzu na zo zan tafi da ita. Ne ya dafa kirji ya ce, haba mama, ya za ki raba ni da Fauziya a yanzu? Ahmad, kaga yanzu kai ci gaba za ka yi da karatunka. Gaskiya ne na fi so in tafi da ita, ne ni ma zan so ki ɗauke ta domin ta samu rayuwa mai inganci. Na fito cikin doguwar rigar da ma ya Ahmad ya siya mini jiya. Na ƙariso gun su mama na, dama ko hakan yake. Na ji canza kayan jikinsa gaba ɗaya, muka shiga mota muka tafi wani haɗaɗɗen gidan hoto. Nan muka yi hoto mai kyau. Daga nan muka taho, hoton ya tsaru ba ɓata lokaci. Muka gama muka da akan da daddare za a zo a karɓa. Alhaji ya biya kuɗin, ya danka wa Ahmad rasid ɗin da komai. Muka shiga mota, Ahmad bai shiga ba, na ga yana kuka. Ina ta tsala ihu, ni dai zan biya yana, a kai ni gun yana. Yana riƙe da ni gam. Ahmad yana kuka, ce, mama, ku bani adres ɗin kuma, in ya so wata rana na kawo muku ziyara. Alhaji Bashir ya ce, a'a, ba zan baka adres ɗinmu ba. Gudun kada Alhaji Ibrahim ya matsa maka, ka gaya masa yadda muke. Ya durgusa har da kukan shi yana bashi a guri. Alhaji Bashir ya ja mota muka tafi. Ina ihu yayana, na ihu. A haka aka tafi da ni, na rabu da yayana kenan. Wannan shi ne mafari na komawa na gidan mamata. Wannan kenan. Muna isa gida dai, ƙerarre ne mai kyau gidan ya haɗu. In kana shiga gidan za ka tarar da wani fili, idan ka wuce za ka haɗu da wani katon falo mai ɗakuna biyu da kicin daban ɗaki, sai kuma saman bene ne wadda ke falon ɗin a can da ɗaki, sai kawai wani waje guda mai kyau, waje ɗaya inda babba ne har da ban ɗakinsa a ciki da komai. Nan aka ware min komai. Ina ganin Alhaji Umar ya shigo. Na tashi na yi kicin da gudu, ya ce, zo ki zauna a nan. Ina za ki? Na fito na sunne, ina sunne kaina. An ce, na ce, don Allah ka yi haƙuri. Ya rige ni ya ce, me kike ba ni haƙuri haka kuma? Ina za ki je da kike gudun nan? Na ce, ba zan sake shigowa gidan yanzu ba ne. Shi ya sa ma da zaran na gan ka zan tafi wajen mamana, don kada ka gan ni na ɓata maka waje ranka ya ɓaci. Ya ce, to daga yau ki rinƙa sakewa ki abin da kike so, ki shiga duk inda kika ga dama a nan. Wajen gidan nan gaba ɗaya da wajensa da cikinsa naki ne. Ki shaƙatawarki ko tsakar gida ko ina ki zamanki, kar ki ce za ki gudu ko kuma ki ce zan dake ki idan kin gani. Ba haka ba ne. Dare ya yi, lokacin bacci muka kwanta da mamana a wani katon gado. Ga fanka, ga AC da yake aiki. Tunda nake ban taɓa hawa katifa ba, bare ga sanyin daɗi. Bacci mai daɗi ya ɗauke ni. Farkawa kawai ne na ga babu mamana, amma saboda taushin katifa da canjin wurin kwanciya, kawai sai na samu na ci gaba. Da a kicin nake kwanciya, na yi ta juyi babu wani abu. Haka bacci ya ɗauke ni a sabon gidan abbana, sabon abbana. Nan dai da safe ya kai ni wata makarantar firamare. Lokacin kuwa shekara ta bakwai, a makarantar kuɗi ne. Ina aji huɗu aka kai ni. Tun da ina da ƙoƙari na, dama yayana in ya samu lokaci yana koya min karatun wasu abubuwa da dama. Direba ne yake kai ni ya dawo da ni, saboda sabon abbana ya ɗauka min direba. Ana koyar da ni karatu, ya ɗauka min mai koya min a gida. Yana nuna kulawarsa a kai rai ne ba kaɗan kaɗan ba. Daga nan kuwa yana Ahmad ne yana ce gobe zai kai ni in ganshi, zai kai ni wurinsa. Kullum a haka muke da shi, ni da sabon abbana. Yana yi wa mamana ma abubuwa. Ya samar mata aiki na koyarwa a makarantar mata ta Abuja, inda take zuwa take koyarwa. Yanzu dai ta zama malama. Ni kuma na canja saboda mayuka na gyaran jiki da gyaran komai da sabon abbana ya siya mini. Mamana tana koya min amfani da su. Wannan kenan.
kun san dai dama na ce muku ababe na ƙarshe nake, to yanzu na zo inda zan dakata. Bayan su mama na sun je sun ɗauke ni a wannan ranar, wuni guda su Mariya ba su ganni ba har dare. Mai gidan da ya dawo kuwa inda zai rufe kofa ya ga bana nan, akwai makwanci na a cikin kitchen bai ganni ba. Ya tara matansa ya tambaye su. Zainab ta ce Mariya ce ta kwara min markaɗe ɗazu tunda na fita ba su ƙara gane na ba. Ya je wurin Ahmad ya tambaye shi ina Fauzi tana nan a wajenka ne, ya ce ɗazu mamanta ta zo ta tafi da ita. Ya ce shikenan kana nufin Ruqayyah kenan, ya ce ita. Alhaji ya buɗe hannunsa ya watsar ya ce a gaishe su, ni ma na huta, Allah ya raka taki gona. Daga nan kuwa na ga ya tafiya ya fice. Ahmad ya maida kofa ya rufe yana kukan bakin ciki da takaice, inda ne ma ɗan Hamza na tattara koma tsena nake cewa alhamdulillah saboda ƙarancin lokaci da kuma abin da nake ji ba zan samu damar ci gaba da labarin nan ba, zan huta a nan. Bayan wani lokaci idan na warware komai ya daidaitu zan kawo muku ƙarishin labarin littafin ƙauna littafi na biyu. Ba da jimawa ba, amin usiri saboda abin da nake ji. Na gode da addu'o'inku da kulawarku gare ni. A huta lafiya, sai mun haɗu a littafin ƙauna littafi na biyu tare da ni na gudan Hamza. Mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake cewa a huta lafiya.